shine magajin duniya, shine yayyo kan sai bakwai sannan ya kagi samaniya, sannan ya kagi halitta kowa da kowa bai daya, sannan ya zaɓi guda daya wanda ya zamto shugaban duka. Kusanci girma da ɗaukaka ninka shiga manzan naka, wanda ya san ka tun ba sani Mahmud zababban ka. Shi nake so kai ta yi wa salati da ba adadi ko gaban haka, ninka shiga dan suwai ba Mahmud babu kamar ka. Jaragama da kiyama shine jagoran duniya, shugaba na dukkan halitta. Salatin jalla ka samin da dukkanin familinsa, kamar mata ya da yayaye wanda suka kura duk isa. Jalla ka samin da Fadima Siddiqa na na isar isa, ita ce sirrin manzo na Fadima kin fi gaban haka. Duk wanda ya bar gida ashe ku gida zai bar shi, duk wanda yake kallon ruwa ashe kwado zai ka da shi, duk wanda ya kama fadili lalle ko yayi babban rashi. In dai har ka bi gaskiya to lalle kai ma abika. Maulana nake faɗa muku shehu na shehu Harazimi, malami mai da'awar abu manzo da hakarimi. Shi burinsa a kullum fa kankame fa azimi, mai asasu alle saka mun gode ma ba shakka. Jamu mu je ba duhu uban tafiya, gaba ɗaya mun tsaya a bayanka. Duk inda ka zaga za mu bi ka, dan naji makiyanka da yawa sun aje adawar da suke maka. Sun dawo sun duka a gaban ka, shidima suke a gare ka dan sun fahimci nufinka. Da da'awar ka shine kira a bautawa Allah, a kauda shirka, a bayyana martabar mai maka Shehu Aliyu mai asasu. Malami mai gudumar tarwatsa shedanu, a yau shi ya rike mana hannu. Shi yasa aka daina zare mana idanu don mun riga mun waye. Babu wata jazaba ko soyayya sama da ta kai rukalkin la sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaika ya tanadin rabbani, assalamu alaika ya abin kallon rabbani, assalamu alaika ya martabar rabbani, assalamu alaika ya rahamar rabbani, assalamu alaika ya farin cikin rabbani, assalamu alaika ya hujjagun rabbani, assalamu alaika ya abun sogun rabbani, assalamu alaika ya maganin rudani, assalamu alaika ya masanin qur'ani, assalamu alaika ya zaɓi kun mai duka. Jaragama da kiyama kowa fena a ƙasanka, shugaba na dukkan duniya Allah ya nuna isarka. Ranar babu mai sitira lallai haka ne ba shakka, mai sitira ɗaya ne dai shine rahmar Allah duka. Jaragama da kiyama shine jagoran duniya, shugaba na dukkan halitta. Zai tashi ya je wajen Allah domin yayi gaisuwa, Allah zai ce tashi a yau ranar kace kuwa, mai kake so faɗan injira bana mai kowa, annabi zai ce ceto nake so ya mai duka. Dan wuta ya tafi wuta, dan aljanna ya wuce shi ma, annabi ne zai ceto ceton taron al'umma, zai cire kowa cikin zulmi zai samu gida ma, dole mu girmama ka wallahi ko da ba haka. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Bani waje dan na koda jaragamar duniya da kiyama, mai ceto al'umma a lokacin da kowa ke nadama, shi kadai yake iya tunkarar ubangiji mai rahama. Zai yi sujjada rabbi ya ce na goya mai alfarma, yau ba ranar bauta bace ba. Mai kake so na yi ma, annabi zai ce ina son ceton al'umma. Allah zai ce je kana baka labbaika mai shafa'atul kubra, da zaran ka bayyana a filin hisabi tsanani da wuya sun yi hijira. Walwala da jin daɗi da nishadi su za su mamaye zukatan halitta. Ba ga 'yan wuta ba, ba ga 'yan aljanna ba, hatta shaidan ranar sai ya gode ma. Tabbas mun gode ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya adar rabbani waye zai magardama, ko makiyan da suka yi sun kare ne a jahannama. Ya shirin Allahu baka sanuwa mai Fadima, ya karamci wallahi na zaɓe ka. Ya mai kunnan da ke jin magana ta Allah rabbana, ba wanda
ke san yare na Allah sai dai kai maljakuna. Kai kake jin yaren duka ashe abun ba magana. To ashe ma ba wani yare wanda shugaba bai san shi ba. Jaragama da kiyama shine jagoran duniya shugaba na dukkan halitta. Kai ne fokilin Allah daga kai an kare ba wani. Kai ne sojan Allahu mai sa makiya fa gunaguni. Kai ne fa kalifan Allah ya gatan dukkan kauni. Ka zarce Hawwa'u wallahi har ma Adamu. Hakika Allah na faɗa a cikin Qur'ani mai girma yana cewa walaqad karramna bani adama. Tana nufin Allah ya fifita halittar dan adam amma dai da dalili ku biyo ni ga hujjar haka. Ashe komai da sannadi lalle haka ne ba shakka. Allah ya yi wannan ne domin ya nuna isarka. Domin a cikin 'ya'yan adam ne za ka bayyana kanka. Da ka bayyana sai ka koma ubangida gun Adamu. Allah ya yi hakan ne domin kuma aikin Allah. Shi kansa annabi Adamu ya san girman manzan Allah. Domin ko ya yi laifi a wajen sarki ya Allah. Sai ya ce a yafi min don sunan can fada naka. Jaragama da kiyama shine jagoran duniya shugaba na dukkan halitta. Ya gata gun mai gata ya gata gun mara gata. Na Khadijatu baban binta na Aishatu mai tsafta. Na Saudatu gatan gata na Zuwairatu kai ne gata. Dan Aminatu ka bambanta a cikin dukkan falitta. Dan Abudu ka ga wurta sannan ka faɗan kina na ta. Kariya ga azaba ya abun sauka fi gaban gaba. A rike ka shine riba a biyo ka za a ga ci gaba. Dole a girmama ka kuma dole akan ba maka. Dole ne fa a soka kuma dole ne a bi ka. Dole a nemi abunka kuma dole a bi maganar ka. Ya da hababu kamar ka Allah ne ya zaɓe ka. Waiwa yake da iyali dan Allah irin yana ka. Waiwa yake da mazaje dan Allah irin yana ka. Waiwa yake da mayaka dan Allah irin yana ka. Ba har sai kuma amsa ba babu mata ce ba kamar ka. Ya mai ta da matacce ya tashi kafin anjima. Ya mai ke ta hijabai ya gano abin da yake sama. Ya wanda ya kau da dukan rudani a cikin al'umma. Ya zaɓi daga zaɓi Mahmud zaɓin duka. Ya mai dubun mayaka a ƙasai har da samaniya. Ya wanda ya tsaida zamani domin sa'adar ɗaya. Tafiya ce za su da Jibrilu da ganawa da Allah ɗaya. Sai Allah ya gajarta ayyo ta adare ɗaya. Jaragama da kiyama shine jagoran duniya shugaba na dukkan halitta. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali wa sahabihi duka sasiya almajidu. Ni kan kuma Allah sai ka ƙara kusanta ni ga Muhammadu. In ka mun hakan na dace na san na tsallake shirka. Alhamdulillah Allah ni anan dandan sa'aya. Na yo ta ɗayan nai ta biyun na gode ma mai shari'a. Daga ƙara ban dama na yo ta ukun dan kairun anbiya. Allahu ka ƙara girma ka mubashir da hamadika. Alhaji ne ke yin yaban kama aiki na labbaika. Yaro ne kuma gangani mai kuruciyar yin yabanka. Buri ne banda nake yi ya isa zuwa fagare ka. In dai har ka ji yaban da na ma na san na dace sallallahu alaihi wasallam.